to ita ma tun daga na aka sha an bata aljanna. Na'am. sallah Shi annabi Muhammad rabban fa aljanna yake kamar alƙaki. Wallahi ko kai ka bi shi ya baka aljanna. Ko kai ka so shi ya baka aljanna. Na'am. Ku gane muna son manzon Allah ne fiye da ranmu. Annabi Muhammad mun fika. Muna kaunar ka, mun bi ka, mun girmama ka, muna tawagar ka manzon Allah. Bayan kai ban mu da kowa ya sahibul husni. Ya sahibul husni. Ya nurul anwari. Ya nazifun. Ya mada'un. Ya ma'i'un. Ya nurul anwari Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Bayan kai ban mu da wani zabi, bayan kai ban mu da abin nema, kai kadai muke nema, kai ne mai mana alfarma, kai ne kake da ilimi tun ilimin bai zo ba, kai ne kake da nutsuwa tun nutso babu ita, kai ne kake a raye tun rayuwa ba a kake ta ba. Shi ba hasken Allah bane. Haka yake wannan. Shi min nurin lahi, shi daga Allah yake. Annabi Muhammadu sallu kamar aitamuni usalli. Na'am. Ku salla kamar yadda ku ina yin sallah ji manzon Allah. Ya musu Annabi Muhammadu. Ina so da mu ga wata mu'jiza ne ta Annabi Muhammadu. Lokacin da suke tare da sahabbai sallallahu alaihi wa sallama akwai